Kai ka ce Allah ya tarwatsa Najeriya musamman yan arewa, to kai bara a baka amsa daidai da abin da ka faɗa. Babbar bura uban duk wanda a jihar Niger, duk wanda an ka durƙusa an ka aiwa Niger, duk babbar bura uban uwati. Jahilin banza ta kwali da baka san abin da haka ba. In banda kake jahili ku akwai ma ƙasa wadda ka taimaka muku irin Najeriya. Nan lokacin da kuna cikin matsi mu ka shiga muku da abinci, duk da an hana mu aure buda amma muka shiga muku da abinci. Wai don uban ka har yanzu ka fito ka buɗe baki ka zagi 'yan Najeriya, wai musamman ma arewa. Arewa ta ma 'yan Niger komi wallahi gidan duniya. Dan Niger bai da bakin da zai zagin arewa wala dan uban ka, wawan banza dan bakauya, ka koma makaranta wallahi. Kai ka ce Allah ya tarwatsa Najeriya musamman yan arewa, to kai bara a baka amsa daidai da abin da ka faɗa. Babbar bura uban duk wanda a jihar Niger, duk wanda an ka durƙusa an ka aiwa Niger, duk babbar bura uban uwati. Jahilin banza ta kwali da baka san abin da haka ba. In banda kake jahili ku akwai ma ƙasa wadda ka taimaka